Duniya makaranta. Abubuwa uku idan suka tafi ba su dawowa: magana, da lokaci, da mutunci. Ana yin da na sani ne akan magana, amma ba a cika yi akan kawaici ba. Kama bakinka duk lokacin da baka tabbatar da amfanin magana ba. Kada ka zolayi masu aikata zunubi. Dukkanmu muna cikin suturar Allah ne, amma ka yi musu nasiha da lafazi kyakkyawa. Duk masu laifi ba su kai Fir'auna ba, kuma duk masu wa'azi ba su kai matsayin annabi Musa alaihi salam ba. Amma Allah ya ce da shi, ka gaya ma Fir'auna magana mai laushi, watakila zai karɓi wa'azi ko ya ji tsoron Allah. Zuciyarka ita ce adireshinka, harshenka shi ne ma'auninka. Gyara zuciyarka sannan ka kula da harshenka. Rinjayar mai ƙarfi ba shi ne gwaninta ba. Gwani shi ne wanda ya iya bakinsa, ya rinjayi zuciyarsa, sannan ya ji tausayin na ƙarƙashinsa. Magana tsuntsu ce, idan ta fita ba a iya kamo ta. Ka iya bakinka don kada ka kwana cikin da na sani.